Assalamu alaikum wa rahmatullah. Makaranta ta Sabilun Najat da makaranta ta Darul Qur'an da ke ƙarƙashin jagorancin Malam Hassan Shu'aib ke farin cikin gayyatar al'ummar musulmai zuwa wajen gagarumar walima ta sabkar Alkur'ani mai girma da wasu daga cikin ɗaliban suka yi da ma wasu da suka haddace. Wannan walimar za a gabatar da ita ne a 25 ga watan Januwari shekarar 2025 miladiyya kenan, wanda ya yi daidai da 25 ga watan Rajab shekarar 1446 hijiriya kenan, a ranar Asabar da misalin karfe 7 bayan sallar magariba a unguwar Kwaritagi Katwit Garage Rezo na Airtel. Ka miƙe tsaye, insha Allahu za ka ga inda ake gudanar da wannan walima a daidai bakin kofar makaranta ta Darul Qur'an. Akwai halartar manya-manyan malamai da ma manya-manyan allarammomi daga nan Nijar. Akwai halartar shugaban kungiya na Alkitabu was Sunna na ƙasa baki ɗaya cewa da Sheikh Hassan Khalid, da shugaban majalisar malamai Sheikh Mahmud Usman, da allaramma Sheikh Ali Shu'aibu, da allaramma Bilyamin Umar. Sa'annan akwai halartar allaramma Gwani Siddiq daga Maiduguri, Najeriya. Wannan sanarwa ce kuma gayyata ce zuwa ga dukkanin musulmai. Domin samun ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar waɗannan lambobi kamar haka: 90 82 42 46 ko kuma 96 90 57 45 ko kuma 91 48 20 86. Allah ya bada ikon halarta. Amin. Mun gode. كتاب الله نقرأه ونتبع قولنا العمل